kuma muna kira 'yan wa masu fina-finai ba kowane film muke kwanda mu samce ba shi da kyau mu tsini masu mu zage su, wannan ba haka ba ne. Akwai abubuwan da inda masu film zan shiga kaya mai kyau su yi da mutunci na al'adu na abin da ya shafi mutunci na kyautata ma iyaye, mutunci na zamantakewa aure, mutunci na fada gaskiya, mutunci na ciyarwa, mutunci na kamala, mutunci na amana da zai doki hankali yara, zai zama sun isar da samu kuma a shiga kamala na kaya. Ba wanda zai ce wannan abun ba daidai ba. To amma abin da zai baka mamaki mara umar, na ga wani clip na daidai na tunani me ake so ne, yarin ya karma fa aka tara masa abin nan, shi take cewa na je gidan kawata, shi ubanta ya ce zai yi mu kaza, aka yi ya ce ku yi hankuri, shi nima na ce zan masa kada. Yarin ya fa ba ta wuce 20 ba, 17 ba, 17 an tara matasa. Na je gidan kawata, baban mace ce fa, babanta ya ce zai yi kaza, shi aka yi shi ce ni ma na ce zan masa kaza. don Allah kowane irin sako ne me ake so yi ku ayan musulmi ku al'umma musulmi ku da kuke da gidaje masu albarka kuma kuna so ku zaman lafiya na aure yarinya karama ko mata wannan iskanci da wannan tunanin kowace in kan za fade shi a nan wurin me dadin sa kowace ko mangana ne mai kyau bai kuke so wace sako za ku isa da shi halin da muke ciki na kici nafi a cikin da fitin ba ku zuba da gine duk ga kaya a farashin kaya ga ligingimin talauci ga rashin ilimin ma na zamanin babu shi don manhajin tsarin karatun da muke yi wanda muka gada wajen turawa na yanzu ba manhaji ba tsarin karatun da zai sa ci gaba da zamanin zamu koma a baccin yadda turawa sun ce mu ne duniya na uku ba mu farka mu ba a sa yara musu yi wannan a sa yara musu kokoi da wannan kuma duk bayan da za su yi wannan shi sun lasa kwaya sun lasa kwaya ilimin babu ajini babu rayuwar mu babu a zuwa ringa yi waɗannan barna a ban kasa shaki kira fasad fil ard ya Allah muna roƙo yan uwan mu da Allah yan fina-finan nan sai abin da zai kawo musu kasan su amfani zai kawo tarbiyyar su wai su mata ne abin da zai kawo zamantakewa na aure su sama kayan kamala su mutunta rayuwarsu su mutunta rayuwar iyayensu su zama matan da za su agaza ma al'ummansu kan zama sako na bala'i da annoba da ficina da maɗago da zina da iskanci ba zai masa alheri ba lanan duniya ba su bar kyakkyawan tarihi ba duk mutum kirki ina sai bar duniya an bace shi da alheri Allah ya ji kanshi wane Allah ya ji kanshi a bar masa tarihi duban nasu Mandela arne ne kwarai amma turawa ma sun yarda cewa mutum ne wanda ya san me yake yi sosai ko annabawa duwoyinsu suna so ambace su kyakkyawa harshen mutane waje Allah ya sana sidikin fil akhir na'am duk mutum da ya san abin da yake yi ina so ya bar duniya al'umma su ce da shi amma dalla da wani ki zama yar iska zama madugo ki zama mai shan kwaya mai lalace al'umman ki zaki ga yawa ya katu da ka zo ka zama jinjin ba za ka taimaka al'umman ka da wahalan da suke ciki da jahilci da suke ciki da tunanin da suke ciki kai abin da zai canja rayuwarsu mana in mai da su masu neman ilimi na addini mai da su masu neman ilimi na zamani in mai da su masu wanda suke dogara da kansu daina maula da mutuwar zuciya in mai da mata su sai a aure dan Allah in mai da 'ya'yan mutane na gari masu hankali kar su zama 'yan kwaya ku zama 'yan dabba akwai ake a gaban mu da ku da su ma wannan ringa cewa na je gidan kawata babansa ya ce zai mu kaza ni ma na ce za mu sa ya tashi daga fim mai ma'ana da zai me ake so a yi da kowane irin sako ne